Au, za mu sa ifiriti ya gama aikinka. Me abun bayarwa aboka? Aje abin saraka, aje. A fita da baya. An birin ba, dimba, ran katamin da. Ibitu dimbarka. To. Ina jin ku. To, ku ga. Assalamu alaikum. Ba a mai sallama a nan wajen kaɗir ko a shari'a kanarka ba sai ka faɗi bukatunka ba mun san me ya kawo ka. Boka ya wallahi boka wani ɓarawo ne. Kwana biyu ne ba ta kai mu. Na gane shi ne zuwa dan bani yan wajen su ɗan dabaru ko yan siyan abubuwa ba. Bukatar ka za ta biya. Boka. Za mu shafa maka albarka za ka gaba. Ko gidan bure ta zai shiga zan sata ko barikin sojoji fit zan yi na ba ka da matsala za mu haɗa ka da ifiritu zai yi maka aiki duk abin da ka so za ka samu. An budin biratun ka tabarin barin ba. Ga wannan margani ya bayar wannan duk inda za ka yi yana tare da kai. Shi kenan a fita da baya ka ajiye abin sadaka ko kuma in ka dawo ka haɗo ka bayar. Hambarin barin karin ruhalin bare sai nara hudu birin da suka tambare. To ina jin ku. To shi kenan farin ba suka tambara dori garin butu baron barin gero mare hudu garin burke na bari he nari hudu ori garin go. Abin aikin da aka bayar shi wancan ya yi aikin gaba da shi ta kai na ya fara kenan albarka ta shige shi. Lallai yaron nan ma wato dara ta ci gida ta kai na zai fara aiki lallai sai na jefe shi na rantse da kaka na ƙurbutu ka bani sa'a zan jefa yaron nan ta kai na zai fara dara ta ci gida kenan.